Ku ziyarci dan Alhaji TV da ke kan YouTube, ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview, comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Labari mai matuƙar firgitarwa da tsoro da ban mamaki. Wannan mamaci da kuma hukuma, ina roƙonsu da su yarda a saka shi a cikin wannan kabari a haka. Sai suka yarda gaba ɗayansu. Sai aka ɗauko gawo. Subscribe a wannan channel ɗin. Ku ziyarci dan Alhaji TV da ke kan YouTube, ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview, comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.